To fa yanzu 'yan bindiga sun sace wani babban ɗalibi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Shi dai wannan ɗalibi yana daga cikin gwarazan shekara, domin an je an yi gasa ta musabaƙar Alƙur'ani mai girma. Wannan ɗalibi lallai shi ne ya samu gagarumin nasara. To bayan ya samu wannan nasara kuma manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan da gwamnoni lallai sun ma wannan ɗalibi gagarumin kyauta. To baccin ma an mishi kyauta, daga baya kuma shi ma gwamnan Katsina sai ya kira shi inda ya ce lallai ya zo ya karɓi kyautarsa. To inda gwamnan Katsina ya karrama shi, ya ba shi wata danƙarerriyar mota, sannan ya ba shi miliyoyin kuɗaɗe. To wannan ɗalibi tare da shi da mahaifansa da kuma 'yan uwan shi baccin sun baro wajen gwamnan Katsina suna ƙoƙarin za su shiga garinsu. To daga nan fa 'yan bindiga suka tare wannan bawan Allah a hanya tare da shi da mahaifinsa da sauran 'yan uwansa, inda aka yi garkuwa da su aka shiga da su daji. Yanzu haka 'yan bindigan nan sun buƙaci lalle 'yan uwan wannan yaro sai sun bada kimanin kuɗin da ya kai miliyan 30. Kuma kun san dai halin da ake ciki yanzu a rayuwar nan, ko 30,000 aka ce yau a matsayinka na talaka ka ɗauko ka bada, an san cewar baka da su. To amma saboda tsabar zaluncin da talakawa suke ma 'yan uwansu yasu yasa wai yanzu suka sace wannan bawan Allah, suka ɗauke shi suka kai shi daji kuma suka ce a bada wannan kuɗi. Duk da dai baccin an sace wannan ɗalibi, babban malamin addini ya fito ya yi magana wanda ake kira Isa Ali Fantami, inda ya ce lalle ya yi waya da gwamnan Katsina akan sace wannan ɗalibi, domin lalle ya kamata a yi duk mai yiwuwa a tabbatar an kuɓutar da wannan ɗalibi tare kuma da shi da mahaifinsa da kuma 'yan uwansa, tunda wannan ɗalibi yanzu ya zama babban mutum. To kila idan an ci sa'a, kila ko gwamnan Katsina ya biya wannan kuɗin fansa, ko kuma shi Shak Isa Ali Fantami ya biya wannan kuɗin fansa, ko kuma idan 'yan uwan wannan yaron Allah ya sa suna da shi su biya wannan kuɗin fansa. Amma dai kun san halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, biyan kuɗin fansa lalle ba shine mafita a wajen mutanenmu ba. Yin biyan kuɗin fansan nan lalle shine mafita. To amma abinda mutane mafi yawanci suke ji shine idan an ci kar a biya kuɗin fansa, sai su ce to ai yanzu idan ba ba da kuɗin fansa ba za su iya kashe wannan ɗalibin da shi da mahaifinsa. To alhalin kuma idan ba ku manta ba, lalle manyan malaman addini sun fito sun yi bayani, kuma har gobe suna fitowa suna irin wannan bayanin cewa fa duk wanda ya kama ka ya kashe ka ba tare da kai mishi laifin komai ba, to lalle fa idan kai mutu kai mutuwar shahada, kuma ita mutuwar shahada ita ce mutuwa mafi kyau kuma mafi dacewa ma ga duk musulmi a ce ya same ta. To amma mafi yawanci su mutanenmu yanzu ba son su mutu, burin su kawai amma idan su mutu ma ya zama dole su mutu, to da su mutu su shiga aljanna. Kuma mafi yawanci aikin aljanna za ka ga ba shi mutanenmu suke yi ba. To shi yasa ko da wani lokaci idan aka sace mutum, in ka ce kai kar a ɗauki kuɗin fansa a kai ma 'yan bindiga, sai ka ga wa'innan 'yan uwan shi sun ɗauke ka a matsayin kai ne maƙiyinsu. To alhalin kuma ɗaukar wannan kuɗin fansa a je a kai ma 'yan bindiga, to lalle fa kana taimakon su ne su kuma sannan kana ƙara ƙarfafa musu gwiwa, domin yau kaga an sace wannan ɗalibi, idan aka ɗauki miliyan 30 aka je aka ba 'yan bindigan nan, da shi ne za su je su so bindigogi sababbi, sannan sai albarusai, sannan kuma su samu abincin da za su ci, sannan kuma su ci da iyalansu, kuma su je su ɗauki wannan makami kuma su je su su ƙara kama iyalan wasu. To amma idan ya zama to yanzu sun nemi wannan kuɗin fansa, kamar yadda suka sace wannan bawan Allah da mahaifin shi da 'yan uwan shi, a ce ko ɓangaren ɗaya ba su samu ba, su gama su kashe shi, gobe ma misali su je su ƙare tare hanya su kama wani wanda ya fi ma wannan muhimmanci, shi ma su kama su kashe, ba ba su kuɗin fansa ba. Ni na tabbatar ba za a shekara ɗaya ba sai an waye gari ɗan bindiga da kanshi ya daina wannan harbi da bindiga. Domin menene, duk sana'ar da zaka buɗe ta duniya, in dai kana buɗewa baka samu wanda zai saya, to kai da kanka zaka rufe wannan sana'ar, ba sai an ce ka rufe ta ka barta ba. Balantana wannan harka da ake ta 'yan bindigan nan, kowa ya san zalunci ne kuru-kuru, domin su 'yan bindigan da suke kawo mutane suke ci a ɗauki miliyan 30 ko miliyan 50 a basu, ko miliyan 100, inda a ce kuɗin ba su da wahalar samu da sun tada kakanninsu da iyayensu sun tara musu wannan kuɗin. To amma tunda suka zo suka tada iyayensu da kakanninsu ba su da wannan kuɗin, to lalle sun san wannan kuɗin babu shi, kawai suna yaudaran kansu ne, suna ɓata ma kansu lokaci ne. Domin a yanzu a ƙasar nan tamu, inda zaka je kai tsatsauran bincike, zaka samu sanadiyar ɗan bindiga akwai wanda suna da jarin da ya fi ƙarfin miliyan 10 ko miliyan 20. To amma sanadiyar wannan 'yan bindigan yanzu sun talauci, abincin da za su ci ba su da shi, wallahi wasu ma sai sun yi bara, musamman idan ka shiga irin yankin Kaduna, Zamfara, Neja, Sokoto, irin waɗannan yankunan a arewacin Najeriya suna daga cikin yankunan da 'yan bindiga suka tayar musu da hankali kuma suka matsa musu. Tunda ku duba ku ga ko irin ɓarnar da aka yi a Borno, babu wanda isa ya ce zai iya lissafa ta. Lokacin da Boko Haram ta sarƙaƙi Borno, haka aka danga kama talakawa, a kashe masu kuɗin, a kashe kai. A Borno akwai local government guda ɗaya wanda 'yan Boko Haram sai da suka tada shi gabaki ɗaya, babu kowa a garin. Zuwan ma wannan gwamnan Zulum, da yake gwamna ne mai adalci, to shine yayi ƙoƙari wasu wuraren
ya ƙara gigginawa, sannan aka daddawo da 'yan gudun hijira. Akwai kuma waɗanda ma sun tafi har yanzu ba a da labarin inda ma suka nufa, wasu kuma sun tafi sun mutu ne a hanya saboda wannan fitina da 'yan Boko Haramun suka yi a garin Borno, kuma kowa ya san hakan tana faruwa. To amma abin da zai bata ma rai wani lokaci wai idan ka fito kai kira ga gwamnati cewa lalle an samu matsala a zo a gyara, wai kai da ka zo kai kiran kai ma sai mun ta shafe ka. Wani lokaci sai ga jami'an tsaro sun yi tracking duk inda kake, sun nemo ka sun kama ka domin su ci maka mutunci ko su maka wulakanci. Amma ga waɗanda ya kamata a wulakanta su, waɗannan 'yan bindigan tunda su wulakantattu ne, waɗanda ba su ganin darajar mutane, ba su ganin kima mutane, tunda za ka ga sun kama mutum suna dukan shi da itatuwa, suna barazana cewa lalle sai an ba su abin da babu shi, in kuma ba da wannan kuɗin ba ana kallo su bidiyo su nuna su harbe mutum. Amma su ba za ga an ɗauki mataki a kansu ba. Amma sai talaka ɗan ƙasa wanda ya fito yana neman 'yancin kanshi, wannan yunwa ta dame shi, ya fito yana cewa dan Allah a kawo mashi agaji, sai ga gwamnati irin wannan ba ta kawo mashi agaji. Kuma irin wannan idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya ya faru inda 'yan gudun hijira suka fito suna zanga-zangan cewar lalle yunwa ta matsa musu a sassauta musu. To da zadiyar haka ma a lokacin aka kama 'yan zanga-zangan nan aka tsire su, aka ci mutuncin su, ba irin wulakancin da ba a yi musu a ƙasar nan ba. Kowa yana gani sun fi ƙarfin wata uku a tsire su, ba laifin komai suka yi ba, a yunwa ce kawai ta dame su. Yau da za a ɗauki buhun shinkafa a ba kowane ɗan zanga-zanga, to za a ga zanga-zangan da kanshi ya bari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah duk wanda ya saurari wannan bidiyon ya taya mu yaɗa shi domin sakon ya je kunnan mahukuntan mu. Wannan yaron da kuke gani shine Hafiz Abdallah Faskari, ɗaya daga cikin zakakuran matasan arewacin Najeriya masu tasowa, wanda yake karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, yana karanta bangaren likitanci kuma yana aji na 3. A baya-bayan nan shine gwarzon shekara a karatun musabaka Alkur'ani da ta gabata, inda ya wakilci jihar Katsina ya zama kuma na 1. Biyo bayan wannan namijin kokari da bajinta da wannan yaron yayi, gwamnatin jihar Katsina karkashin mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Umar Dukko Radda aka kirawo shi domin a karrama ayyukan da yi na bajinta, ciki har da kyautar mota. A hanyar komawarsa inda yake shi da mahaifinsa, ya ci karo da waɗannan tsinannun mutanen kidnappers, yaran Bello Turji, suka ɗauke shi suka yi daji da shi da mahaifinsa. Mun san abin da zai biyo baya, za su roƙi kuɗin fansa ko kuma su ɗauki rayuwarsa. Muna so mu yi amfani da wannan damar mu yi kira ga gwamnatin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da kuma babban mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro Alhaji Nuhu Bado, da babban ministan tsaro Badar Abubakar, da kuma ƙaramin ministan tsaro Matawalle, kai da duk wani shugaba a hukumar da ke bawa Najeriya tsaro da kuma leƙen asirin ƙasa. Lalle wannan rayuwar wannan yaron ba rayuwar mutum bace ordinary, rayuwa ce ta mutumin da yake da fico mai kyau, kuma zai taimaki ƙasa, sannan zai taimaki yankinsa, zai kuma taimaki addininsa. Don haka bai kamata a yi shiru a zuba waɗannan tsinannin ido ba. Lalle gwamnati ta yi duk namijin ƙoƙarin da za ta yi domin ta ƙwato wannan yaron da shi da mahaifinsa a raye, ya zo ya ci gaba da karatunsa domin ya amfanar da al'umma. Ban ga dalilin da zai sa a salwantar ko a bar rayuwar wannan yaron ta salwanta, kuma ana kare rayuwar ire-iren su wannan yaron su yi. Idan har sai yi zai zo arewacin Najeriya ya keta, ya je duk state ɗin da yake so, ya gabatar da uzurinsa na siyasa da na mahaifinsa a siyasance, ya kuma gama lafiya kalau, ribabbu daga cikinmu suna goya masa baya, ya gama lafiya kalau, to ban ga dalilin da zai sa a bar rayuwar ire-iren waɗannan yaran ta dinga salwanta ba. A kwanakin baya mun ga yadda ofishin babban mai ba shugaban ƙasa shawara da waɗannan ministocin da shugaban sojojin Najeriya suka yi wa 'yan Najeriya alƙawarin cewar za su daƙile ayyukan waɗannan tsinannun kidnappers ɗin, kuma za su kamo Bello Turji a raye ko a mace su gurfanar da shi a gaban shari'a. Amma har yanzu shiru makatau. Cikin azumin nan duk arewacin Najeriya states nan da ake fama da rashin tsaro, in ka ji zaka ji can an kashe 15, can a kashe 11, an kama can, an yi kaza can, an kashe guda 4 a can gurin. Har yanzu waɗannan kidnappers din suna cin karansu ba babbaka a arewacin Najeriya. Amma idan wai wani babba zai zo ya wuce, zaka ga an ba da tsaro, amma da zarar ya wuce an cire wannan tsaron. Idan talakawa sun zo ai ta'addanci, ana kashe su, ana kwace dukiyoyinsu, kuma gwamnati ta zira ido. Wasu daga cikin lusarai a cikinmu, waɗannan ministocin waɗanda suka gaza a ayyukansu, wannan babban mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro wanda ya gaza a harkar ayyukansa, suna iya fito da shinkafa su bayar wai a zo a dinga yabawa aikinsu. Ba mu aike ku samo kuɗin da za ku ba da shinkafa ba,
mun aike ku ne ko kuma arewa ta ba da ku ne domin ku zo ku bauta mata. Wannan rashin tsaron shi kadai idan kuka samar a arewacin Najeriya, ku je ku rike shinkafar ku, abubuwan da kuke so ku je ku yi. Rayuwar ire-iren wannan yaron Hafiz Abdallah billahi azim ta fi rayuwar irin su Sayi Tinubu amfanar da al'ummar Najeriya baki daya. Kuma kaf idan ka hada a cikin ƴaƴan ministocin nan billahi azim ba za ka sami irin wannan Hafiz Abdallah ba. Amma ƴaƴan ministocin nan da ƴaƴan manya-manyan nan idan za su fita ana ajiye su ko kuma ana killace su a ba su reinforcement, amma hanyoyin da talakawa suke bi ba a ba da wani reinforcement mai kyau waɗanda za a dakile ayyukan waɗannan tsinannun ƴan ta'addan. Amma ni abin da na riga na ɗauka shine duk abin da ke faruwa na rashin tsaro a arewacin Najeriya daga mu ne al'umma arewacin Najeriya, domin mun kasa tashi tsaye mu yi maganin abin. Na farko ya kamata al'umma arewacin Najeriya mu matsa wa gwamnati lamba akan wannan abin da ke faruwa. Mu duba mu gani waɗannan kiristocin sun kai ƙara Amerika cewar ana kashe musu kiristoci, kuma gwamnatin Amerika ko parliament ɗin Amerika 'yan majalisu sun tirsasa shugaban ƙasar Amerika lalle sai ya yi wa Najeriya magana ko an ƙaƙaba mata wani takunkumi. Amma ba mu taɓa jin wata gwamnatin musulunci mai kare addinin musulunci ta fito ta yi magana akan yanda ake kashe 'yan arewacin Najeriya ba. Waɗannan kidnappers ɗin a kira su musulmai ba musulmai ba ne. Babu wani musulmi mai imani da zai zo ya kama ɗan uwansa musulmi ya kashe, ko kuma ya yi rafin matar wani, ko kuma ya kwashi dukiyar wani, ko ya ƙone garin wasu. Babu wallahi wani musulmi mai imani da zai yi wannan ayyukan, bari har a cikin azumi a zo a gabatar da wannan aikin. Kuma ban ga wani shugaba zakakuri mai hankali mai imani da zai bari ana irin wannan aikin har a cikin azumi kuma a dinga kama musulmi, wai in kira shi wani shugaba mai wanda yi kokari ba. Wallahi tallahi kun gaza. Babban ministan tsaro, karamin ministan tsaro, babban mai ba shugaban kasa shawara a harkar tsaro, kun gaza. Saboda haka muna roƙonku dan girman Allah ku ji tsoron Allah. Lalle arewa tana buƙatar ayyukanku, ku fito ku yi duk mai yiwuwa domin a kawo ƙarshen waɗannan tsinannin kidnappers ɗin. Shinkafar ku bamu da buƙatar ta. Na yi magana akan jahilin mawaƙin da ya mutu ya yi waƙa a Najeriya mai taken annabi takalminka ya fi kowa. Na ce takalmin annabi bai fi kowa ba kuma na faɗi haka ba ne a matsayin cewa dan in gwada matsayin annabi bai kai ba, wallahi azimu ba haka ba ne. Hasali ma ya kamata inda aka yanke ake tura wa jahilai aka ruɗa su, ka tsaya ka ji maganan da ayan da na kawo a gaba kafin tukunna ka ɗauki hukuncin da za ka ɗauka. Ta ma sai gashi an ruɗa hankalin jahilai, 'yan taratsi a hidiman addini sun sa kai, 'yan jagaliya wai ana cewa wai cin kashi hadda sukari, wai dan fim shine zai zo ya dauki wai lamarin addini ya saka a gaba, wai ce zai magana akai. To kowa bari mu gaya maka muna daidai da kai, cif da cif muke wallahi tallahi da kai. Duk abin da ka zo da shi da ka samu shine fage ne na ilimi, fage ne na karatu. Duk abin da zaka ga an dora akan shafin wannan Isa Garo a Salafi din, to ka tabbata ba abin alkhairi bane. Ba su taba yadawa al'ummar Annabi abun arziki. Irin waɗannan mutanen ma kamata ya a ce ana kashe su, ana yi musu hukunci na addinin musulunci. Inda ana shari'ar musulunci, to waɗannan mutanen masu tada zaune tsaye cikin al'ummar manzon Allah, masu tada fitina, masu rashin san addini ya zauna lafiya, to kamata ya ana kashe su. Kuma wannan sako ne muke son ya zo maka, Jamilu Jahun dan Jakunan Bauchi. Ku taya mu da tura wannan sakon al'ummar Annabi. Tunda mun gane kai tataccen makiyin Annabi ne, kiyayyarka da manzon Allah ta fito fili. To ka gane ba hakuri muke baka ba. Tunda ka ce kana daidai da kowa cif da cif, a'a kana daidai da wani dai. Ai duk iya iskancin ka ba kai wani ba malam. Tunda yanzu abun ya koma tashanci, ba karatun ake ba, har ka fito kana zagin mutane. To ka sani idan baka fita hanyar fadar bege ba, to wallahi sai mun zubar da mutuncin iyayenka. Sai mun zubar da mutuncin jakunan iyayenka, Jamilu Jahun dan Jakunan Bauchi, dan hasara, dan marasa tarbiya, wanda bai san darajar al'ummar Annabi ba. Lokacin da fadar bege yake wannan yaban kai ko majina baka iya sharewa ba. Dan iska mara kunya, yanzu ne kai karatun da ka gane abin da ya faɗi ba daidai bane. Dukkanin magabata da salihan bayin da ya yabo suka ji daɗin yaban da yawa Annabi, ba su gane yayi ba daidai ba, sai kai ne ka iya. Watan so kai ka latsa mu kenan idan mun bi ka akan abin da ka faɗa na yi wa Annabi kaskanci,
to shikenan ka ji daɗi ka samu abin yaɗawa al'umma, to sai ka samu Allah ya taimake mu mun shawo kan al'umma sun gane girman Annabi Muhammadu da matsayin takalminsa, yanzu kake bakin ciki kake zagin mutane, har kake maganar wasu yan fim wai suna saka baki har da suka recin kashi. To wallahi gara dan fim da addini irin na izala na kiyayyar manzon Allah, gara dan fim. Da za ka samu basirar yin fim din ma da kai ma ka shiga, dan tafi maka wannan wahalar banzan da kake da sunan da'awa. Wani annabin ne ya aiko ka? Aina Allah ya baka certificate ɗin da'awa da har ka zo kana cin mutuncin mutane wai da sunan da'awa? Allah ne ya saka ka aikin zagin mutane? Saboda wannan ba da'awa ce kake ba, zagi kake yi da tada hankalin al'umma da rashin son addini ya zauna lafiya. Cikin azumi, watan azumin Ramadan muna da azumi a bakin mu, wannan wata mai albarka mai alfarma kake so ka hargitsa harin hankulan al'umma? To ba za mu taɓa bari ba, saboda idan mun bari an soki Annabi Muhammadu ko an kaskanta darajarsa, Allah ne zai fushi. Idan Allah ya fushi ba mu san irin hadarin da za mu ƙara shiga ba, duk da wanda muke ciki. Ya'yan tsinannu malam, ya'yan marasa tarbiya, ya'yan hasara, dan jakunan Bauchi, da kai da iyayenka babu abin da kuka tsinana wa addinin musulunci, amma mutum duk yayyarsa da fadar bege, ko baya san Allah bai san manzon Allah, ya san fada malami ne mai yaban manzon Allah. To ba kai kaɗai ba, ku ji da kyau, muna gargaɗi, muna jan kunne. Duk wani tantirin da ya zo ya ce zai soki mai yaban manzon Allah, to wallahi sai mun tsige gemunsa, sai mun zubar da mutuncin iyayensa, sai mun cicci ma iyayensa mutunci, mun zubar da kimar su, sai mu ga duk abin da za a yi. Tunda ku kuna da bakin da za ku fito media ku ci mutuncin mutane, amma idan ku ne aka taba, inda ɗaya daga cikin malamanku ko mutanen mabiyanku aka yi wannan, to da yanzu a ɗauki mataki a ce ai ko kuke da hukuma, tunda ko kuke da gwamnati, mu kuma ba mu da right, ba mu da mai shige mana. To ai muna dependent right din kanmu, kuma mun san darajar kanmu, mun san kimar kanmu. Babu annabin da kake wa aiki, babu Allah da kake wa aiki a haka. Ra'ayin kanka kake wa, kana dependent kungiyar ka, to ina ruwanka da wani? Ka je ka rike kayanka mana, kai izalar ka waye hana ka? Allah, babu maciya amana, babu mazanata, babu munafikai, babu fasikai, babu mayu, babu yan shaye-shaye. Akan iyayenka kaɗai baka yi magana ba? Iyayenka ba su aikata zanubi ne, uwarka da ubanka ka ɗauko su ka kawo su media ka faɗi kuskuren su, ka ce da su jahilai ne, su ba san addini ba, ko me suka tsinana wa addinin musulunci daga kai hasu? To saboda haka ka kiyaye. Jamilu dan jakunan Bauchi, dan jahilan Bauchi, ka kiyaye wallahi. Za mu zubar da kima da mutuncin iyayenku. Dukkanin wani dan iska, wani tantirin da ya kira kansa da malami, wai ya zo ya ci mutuncin mai yaban manzon Allah, to sai mun zubar da kimarsa da mutuncin iyayensa. Mun ji yan ɗariƙa da ku da magoya bayan ku kuna magana za ku kai karan Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum akan abin da ya faɗa akan ku. Dan wanda bai kai kara a cikin ku ba, Allah ya tsine masa. Ku kai kara. Ku je ku kai kara. Wai ya fito ya janye maganan da ya faɗa ko su yi karansa. Ko an ce muku muna tsoron kara ne? Ha? Ku kaɗai ne kuka san hanyar kwata ne aka gaya muku? Ku je ku kai kara. Ku yi karansa. In ba ku yi karansa ba, Allah ya tsine muku albarka. Yan ɗarikan jihar Bauchi, in ba ku yi karansa ba, Allah ya tsine muku albarka. Ku je ku yi karansa. Yawa, ku yi karansa. Mu ma duk ku je ku yi karan mu. Ku je ku yi. Yawa. Tunda ta kare muku. Da zaran in ta kare muku ba hujja, dama iyakanta kenan. Yawa, saboda wani gadara da suke da shi, wani tsinan lallauya da suke da shi, yana ganin ya samu dama, zai amfani da damansa. Wallahi tallahi Allah zai yi maganin ka. Yawa, kuma ka sani yadda kake gadanar cikakken dan bid'a ne kai, dan iska ne kai, to haka kuma muna da lauyoyi ahlus sunna sosai. Yawa, saboda haka batu ne na shari'a. Ku je ku yi ƙara. Kun jima ba ku yi ƙara ba. Yawa, kun jima ba ku yi ƙara ba. Yawa, charges ne, statement ne za a ɗauka, baki ke magana, ita kuma kotu ba mahaukaciya ba ce, hujja take kamawa ta yi magana da shi. To ku je ku yi ƙara. Yawa, ku yi ƙara, kar ku tsaya, ku je ku yi ƙara. Duk wanda bai yi ƙara a cikin ku ba, Allah ya tsire masa. Ƙungiyar da kuke da shi na abin nan na yan Tijjaniya na jihar Bauchi, Allah ya tsine muku ba ku yi ƙara ba. Ku je ku yi, ku kai ƙara. Yawa, shine. Ku kuna tsammanin cewa a cikin ahalin suna kwani malami da yake tsoron dauri ko wani abu ne? Kai kana ganin cewa kalan karatun da muke mutum na tsoron dauri zai yi ne? Wallahi ta laba wanda zai yi. Yawa, idan yawa
to saboda haka ku je ku yi ƙara, kar ku fasa ƙaran ku je ku yi ƙaran ku, yawa ku yi ƙaransa, mu ma duk ku je ku yi ƙaran mu ku gani. Allah madaukakin sarki. Na'am. Wani? Okay, wannan dan hayaniyan. Gaskiya ne. Wani abin da ya same ka ko kuma ire-iren ka, wallahi tallahi ba za mu dauka ba. Mun san shi, mun san waye shi ya sani. Sannan kuma hujja shi al'amari na addini ana magana da akan hujja. A'a, batu ake da hujja. Ba la so haka suke ai, so haka suke. Shine da an yi magana, in an yi magana ba suka ga an je matakin da ba za su iya motsawa ba, to karshe shine za ka kashe ka. Gaskiya ne. Sun ki. Shine. Allah ya sawake. Dama matakin karshe kenan, sun abin nan suka ki. Da lokacin da suka samu dama ake kula su a jiha, to sai su je su yi karanka, sai su shigar da kai abin nan. Ok, irin wannan mahaukata, wannan mahaukaci ne ya yi mala. Ka gani, kaga wannan an ruɗa shi, ya sauka a shoulder, wannan ya ci kai. Wannan ya riga ya ci kai malam, ai ya ci kai wannan. Gaskiya ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace insha Allah ta'ala. Waye? Okay.